nuna ma al'ummarsa duk wani alkhairin da ya shafi rayuwarsu, ya nuna musu sharri da ya shafi rayuwarsu. Akwai wani abu da ba a buɗe shi ba? Babu. Shiriya a bayyana ne, bata ma a bayyana ne. Shine a suratul balad da Allah yake jero ni'imomin da yayi wa dan adam. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn Allah yace alam naj'al lahu aynayn, Allah ce ban sanya ma dan adam idan duna biyu ba. Duk wanda ka ganshi da idan dunansa, haka mahaifiyarsa ta ganshi da idansa. Wa lisanan wa shafatayin, Allah ya ce ban sanya muku harshe da labba biyu da za ku dinga magana ba. Sai ya ce wa hadainahu najdain, Allah ya ce kuma ban shiryar da dan adam hanyoyi biyu, hanyar alkhairi da hanyar sharri ba. Wa hadainahu najdain ai bayyana lahu tariqain, Allah ya ce hanyar tariqul khair wa shar wal haqqi wal batil wal huda wad dalal. Allah ce na fito muku da shi fili, na shiryar da dan adam hanyar shiriya. Allah ya ce na yi bayanin ta bololo, hanyar bata Allah ya ce na yi bayanin ta bololo. Wa hadainahu najdain, Allah ce na shiryar da ɗan adam waɗannan hanyoyi guda biyu, shiriya bata. Ga shiriya a fili, ga bata a fili, ga sharri a fili, ga alkhairi a fili. A suratul insan shine ce inna hadainahu sabila, inna shakiran wa inna kafura. Inna hadainahu sabil, Allah ce mun shiryar da ɗan adam tafarki na gaskiya, hanya miƙaƙƙiya, hanya ta shiriya. In ma shakiran, ko dai yayi godiya ya bi hanyar da muka bayyanar mishi, wa in ma kafura, ko kuma ya kafirci. Allah ce amma dai mun bayyanar. Jama'a duka muna fahimtar hanyar shiriya da ta ɓata a bayyana take? Amin tare da kai. Jama'a mun fahimta? To inda matsalar take, shine hanyar da za ka bi shiriyar, in baka ankara ba, to anan shaidanu sai su ja ka. Jama'a mun fahimta? Amma dai hanyar a bayyana take, ai mun fahimci a bayyana take. Batar ma a bayyana take, ai mun fahimci a bayyana take. Ka ji dukkan waɗannan ayoyi da muka karanta. Shi Allah wadda ya aiko da shiriyar kuma ya bayyanar da shiriyar su ne annabawa da manzanni. Amma jama'a mun fahimta? Annabawa da manzanni. Fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Kun rike wannan da kyau? To tunda annabawa aka turo, waccar ayan Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Ba an aiko mana manzon Allah ba? To inda kai da ka sake a yi maka sakiyar da ba ruwa, sai ka bar annabin ko manzon da aka aikon, sai ka rike wani a gefe. Ka gani? Idan baka iya wannan lalen ba, anan da a barka. Shi Allah abinda ya ce, shi yasa idan aka yi tashin kiyama ba ruwansa da kowa, annabawan da ya turo su zai tsayar. Kai ma in aka zo tambayan ka ce maka da a yi annabinka. Jama'a kun gani? Annan man sagir matsalar take, annan matsalar take. Shi Allah annabawa ya aiko. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فيهم ألف سنة إلا 50
ila adin akahum huda wa ila samuda akahum saliha wa ila madyana akahum shu'aiba. Shi Allah manzanni da annabawa ya tayar ya ce su zo wa mutane, su kuma manzannin idan suka zo suka isar za su faɗi saƙon Allah sai su ce ku bi ni in nuna muku hanya. كذبت قوم نوح المرسلين كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين سيتي فاتقوا الله وأطيعون. الله يتي من أيك النبي نوح ولقد kazzabat qauma nuhin al-mursalin. Allah yace mutanen annabi nuhu kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi nuhu sun karyata manzannin Allah, domin karyata manzo daya ai daidai yake da karyata manzannin Allah. Id qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun, dan uwansu annabi nuhu yace yanzu ba kwa bi dokokin Allah ba, yanzu ba kwa bi Allah ba kwa kadaita Allah da bauta ba. Inni lakum rasulun amin, yace ni manzo ne dan aike ne zuwa gare ku, amintacce mai amana, bazan dada ba bazan rage ba. fattakullah yace ku ji tsoron Allah, wa atiun yace ku bi ni. Ina kun ji ku bi ni. كذبت عاد المرسلين كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين. كاجي شيما فاتقوا الله وأطيعون. فاتقوا الله وأطيعون. كذبت ثمود المرسلين كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. كذبت قوم لوط المرسلين كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين. شيما سيتي فاتقوا الله وأطيعون. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين. شيما يتي فاتقوا الله وأطيعون. جماعة دوكا منجي shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yudu'a nuhun yawmal qiyama, za a kira nuhu a filin alkiyama. faqala zai ce labbaika wa sa'adaika ya rabb. Allah sai ya ce mishi hal ballagta, ka isar da aiken da na baka. kaga an kira wani, ina shi da aka aika. Da aka zo kan al'ummar sai Allah ce musu hal ballagakum, ya isar muku. Jama'a ni kun fahimta? A hudubar bankwana da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa, wadda ita ce hajjinsa na bankwana, ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah. Ya ce Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama, zai kira ku ya ce ku mishi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun, me da ku gaya ma Allah? Qalu suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce manzo Allah zamu ba da shaida a gaban Allah, saƙonsa ka isar mun ji, sai dai wanda bai bi bai yaƙi bi don kansa. Ka sauke nauyin da aka ɗora maka, ka mana nasiha. Annabi sai ya daga hannu ya ce Allahumma shahid, Allah ka shaida, ka ji sun faɗa tun anan aiken da na aiko ni da shi na sauke. Jama'a kuna ji? To duk wanda ya zo maka da sako ya ce gashi, ka tambaya ka bincika na ɗan aiken ne ko nashi ne. Kun fahimta?